Assalamu alaikum wa rahmatullah. A bidiyon da ya gabata na yi bayani akan mafita ta 8 da ta 9 da ta 10 daga cikin mafita 17 na haruffa da muke magana a kansu. Insha Allah ta'ala a cikin wannan bidiyo za mu ga mafita ta 11, 12 da kuma 13. Al-makharajul hadi ashara ma'ana mafita ta 11 min makharajin nuni illa annahu aqrab ma'ana daga mafitan nunun sai dai shi nunun din yahi zama ai adkhala yahi zama kusa ko kuma yahi shiga ciki ila zaharin lisani har zuwa dokin halshi ma'ana saman halshi kenan wa yakhruju minhu ra'un tana fita daga wannan mafita. Idan ga a tabbatar da wannan sai mu karanta mu ce misali ar za mu ji ta saman halshi ma'ana surface din shi. Al-makhraj ath-thani 'ashara sai mafita ta 12 min tarafin lisani daga gefen halshi dai har yanzu ma'ana ko nan gefen ko nan kuma ma'a usuli thanaya al-ulya mus'adan tare da kanun haurun sama na sama kenan mus'adan daga sama ila jihati halikil a'la har zuwa gurin rufin haɓas sama wa ya kharuji minhu ta'u wad-dal wat-ta'u. Ta'un tana hita daga gare shi da kuma dalun da kuma ta'u. Idan muna so mu tabbatar da wannan sai mu yi mu ɗauki wannan ka'idar na a samu harafi hamzatul wasli sai a tasai a mai sukuni. Misali mu ce ak kun ji za ka ji ta can saman halshi da gaba. Ita ma dalil idan ka ce ad za ka ji ta saman halshi da gaba ita ma. Sai at kuma tare da mi tabo abin nan kanun haurun sama ta'un kenan. Sai al-makhraj thalith 'ashara mafita ta 13 min tarafin lisani har yanzu dai tarafin lisani muke gefen halshi ga yana fawqa thanaya al-ulya sama na abin nan haurun sama gare su wasufula da kuma na ƙasa wa yakhruju minhu sadun tana fita daga gare su wazzayu da zayu wasinu da sinun. Idan ana son a tabbatar da wannan shi ma sai a sa hamzatul wasli ai mata fataha a dauri wannan ra'un harafi afwan sai mu ce misali sad as wanda za mu ji ta can saman haƙorin sama. Wazzayu shi ma az za ka ji ta can saman kanun hauron sama. Wasinu shi ma da sinun as wata sama harufin safiri ana ce musu haruffa na shewa ko kuma haruffa na fito. To in za ka yi shewa misali ko fito za ka ce sinun kenan ko zayyun kenan ko kuma sadun kenan. Wannan shine a takaice abinda nake so a fahimta anan ne waɗannan mafita ta 11 ana samun harafi guda shine ra'un da ke fita daga wannan mafita. Ita kuma mafita ta 12 ana samun haruffa 3 da ke fita daga wannan mafita sune ta'un dalun ta'un. Sai mafita ta 13 ana samun haruffa guda 3 suna fita daga gare ta sune sadun zayyun da sinun. Insha Allah ta'ala dan zan dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.